Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mai sauraro, za mu kawo maka wani abu da ya faru a masana'anta ta Kannywood wanda ba wanda ya ji daɗinsa. Duk da dai an san cewar daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Mai sauraro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kafin nan mai sauraro, muna buƙatar idan wannan shine karanka na farko don Allah da ka daure ka danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin sake samun bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne muka samu labarin cewar Allah ya yi wa Umar Yahaya Manumfashi rasuwa, wanda aka fi sani da Kafu Gwamna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne da ya faru a masana'anta ta Kannywood da ma duniya baki ɗaya mai sauraro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mai sauraro, kamar yadda ka sani yau ranar Talata, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Takwas, Allah ya yi wa wannan shahararren jarumi na masana'anta ta Kannywood Yahaya Umar Manumfashi rasuwa a yau ranar Talata kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai sauraro. Wannan rasuwa ta girgiza mutane na masana'antar Kannywood da ma 'yan wajenta baki ɗaya, domin kamar yadda muka sani mai sauraro, a kwanaki wannan shahararren jarumi an ɗora a shafin yada zumunta na cewar ba shi da lafiya, domin kuwa Allah ya jarabce shi da rashin lafiya har an kwantar da shi da shahararren asibitin nan na Malam Aminu Kano. To mai sauraro, a yau kuma sai ga labarin rasuwarsa da ta yaɗa duniya baki ɗaya, wanda ya rasu ne a yau ranar Talata, wanda wannan rasuwa ta girgiza 'yan Kannywood da ma wajenta baki ɗaya. Allah ya yi mai rasuwa kuma muna fatan Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya gafarta mai, Allah kuma ya sa aljanna ce makomarsa mai sauraro. Amma wannan rasuwa ta girgiza 'yan Kannywood da ma wajenta baki ɗaya, domin kuwa rasuwa ce da ba a yi tsammani ba, domin kuwa har ya fara ɗan farfadowa daga rashin lafiyar da yake mai. To sai ga kuma Allah ya nufi abinsa, domin kuwa an ce kullu nafsin sa'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗani zafin mutuwa. To shi kuma yau Allah shine ya yi ranar da zai rasa rayuwarsa, domin kuwa a yau ranar Talata Allah ya mai rasuwa, kuma muna fatan Allah ya ji kansa da rama, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wannan shine fatan da zamu mai da addu'o'i, kuma muna barar addu'a ku mai sauraro domin Allah ya ji kansa. Mun gode da jimirin kallon mu da kuke yi, sannan duk wani rai Allah ya sa aljanna ce makomarsa, musulmai baki.